to sai aka ga aljanabu tsari a mafarki a sifan wani gairul adami in yafa sai kuma aka ce masa wannan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam farki to anan ɗan wannan ba manzan Allah bane sallallahu alaihi wasallam amma zai yi shi kansa ne mafarki yake da wata sifa ta naƙasa shi kan shi ne mafarka yake da wata sifa ta naƙasa sai ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a irin wancan majinan da ake cewa na mara'il wujud sai ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne mashi ta'kisin sifan nashi ina fata mun fahimta ya bayyana masa sifan nashi shi ta cikin kallon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama dama malamai suna cewa wai Abu Yazid al-Bastami wata rana wani ya zo ya ce masa akrama kallah na yi mafarkinka amma sai na ganka da kan alhanzi sai ce gaskiya ne aini madubin halitta